Kai ina oganka? Oga? Haka na ce. Yanzu ni ne sabon oga. Kai ɗin? Yaushe ka iya ɗinkin? Ina amfani da iyawata tun da na dawo makaranta. Amma na gan ka ɗan ƙarami shi yasa yaushe aka kawo ka nan gurin. Me? Ina nufin na kammala karatu ne akan ɗinki. A haka ɗan matsi da kai. Manta kawai ki zo in auna ki kawai. Amma fa ni fa ban taɓa ganin aikin ka ba kafin yanzu. Kakka lalata min kaya. To ki tsayan ɗauki awon ki. Oga idan ya zo ya ɗinka. Abin da ya kamata ka ce kenan. To ki juya bayan ki yanzu. Me za ka yi na juya bayana? Auna ki zan mana. To da almakashi ake awon? A'a, da wannan zan auna ki. Lura kuma? Ba da tab ake awon ba za ka ɗauko lura? Kin san muna awo daidai da daidai ga manyan kwari irin ku. Da irin ku ba ma sa tip wajen awo. Kin san manya-manya irin ku ba a amfani da tip wajen auna su. Ko manyan 'yan siyasa guri na suke zuwa ina musu ɗinki. Da gaske? Miƙo hannuwanki. Tsaya bari ma mu fara ta ƙafa. Ka dai tabbata ka san me kake yi ko? Za ki koya min aiki na ne? Hada hannu. Maman Abba yanzu an shigo da sabon ɗinki ba kamar na da wanda ake yi muku ba. To ci gaba. In za a auna ciki ba zagayewa ake yi ba. Na gaya miki sabon salon ɗinki ne aka shigo da shi. To ci gaba. A'a. Ni dai yau na shigo hannu. Kai kafinta ne ko tela? Mu sababbin teloli ne. Maman Abba kaki bacci mana. Na kusa gama auna ki kaki bacci. Ki yi haƙuri. To kai sauri ka gama. Wannan shine lokacin da zan auna bayanki. Kan uba.